ba za ka san ka yi babban asara ba idan ka yi ma iyayenka kuskure sai lokacin da ba sa nan. Ba za su hana ka ba, ba za su kira ka su ce bari ba. Lokacin da ka ji ka kai kaɗai, lokacin za ka gane muhimmancin iyayenka. Amma idan kana ganin su a kusa da kai, ba ka jin wannan a cikin zuciyarka sosai. Don mu kula sosai, don mutanen da suke ma iyayensu ba daidai ba su gyara. Ni shawara nake badawa, saboda ba na fatan ya samu wani na, amma kuma zai faru dole, ko ka tafi ka bar su ko kuma su tafi su barka. Sai wanda ta fara da shi zai ji abin da nake ji. Amma duk wani bayanin da zan yi akan me nake ji game da iyayena, for now, ba za ka gane ba. Amma wanda ta faru da shi zai baka wannan amsa. Kawai sai dai addu'a. Allah ya ji kan iyayenmu, ya musu rahama. Su kuma waɗanda suke raye, Allah ya ƙara musu lafiya da nisan kwana. Amma mu kula, mu gyara tun kafin lokaci ya ƙure mana.